muna gaya wa hukuma da ku ji tsoron Allah wajen ku bar mutane su yi abin da suke jin sun gamsu da shi, sun amintu da shi, cewa wannan shine daidai ɗinsu. Muna jan hankalin hukumar INEC da tabbatar da shugaban da ya ci ko kuma rejectin ɗinsa yake hannunku. Ku sani Attahiru Jega ya gama ya koma garinsu, yau ko labarinsa ba a yi. Professor Mahmud Yakub, chairman na INEC, ka ji tsoron Allah da kai da mutanenka. Muna kyautata ma zato kai mutum ne adali kamar yadda ake kyautata ma zato. Allah baka ikon yin adalci. Allah kar ya jarrabe ka da nuna bangaranci ko nuna wani abu don hana wanda ya cancanta yadda ya ci wannan zaɓe ka bashi abinsa. Kada Allah ya jarrabe ka da wannan. Mu ji tsoron Allah, mu yi abu cikin lumana. Wannan shine jan hankali na. Kuma ba na goyon bayan tashin hankali karaminsa ko babbansa, ba na goyon bayan hayaniya karamarta ko babbarta a kaina ko akan masallaci na ko akan wani. Da haka duk inda ka ji an yi wata hayaniya aka ce maka da sunana fa alam annaha kadhibun, kasancewa wannan ƙarya ne ba da yawuna ba. Allah ka shaida mun riga mun isar da saƙonka ya Allah. Allah ka zama shaida ya Allah, yadda ka tsaye da mu a nan, Allah ka tsaye da mu a tamfi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Allah ka haɗa mu da annabi Muhammadu a jannatul firdausi. Allah kar ka sami asarar imanin mu da addinin mu saboda wani mutum. Allah ka zara mana wannan ƙasa ya Allah. Allah ka zaɓa wa Najeriya mutumin arziki ya Allah, wanda zai zamanto shugaba na kirki. Allah maɗaukakin sarki ka sa ta samu shugaba, ta samu ango wanda zai zama kyakkyawan ango mai sayowa amarya